dama da aka kafa musée lokacin nan sai aka ce to musée nan Niger muna da tarihi ba karimi ba yanzu in muka bari wannan tarihi namu mutane waɗanda za su zo namu na baya yanmu da jikokin za su mance wannan tarihi to menene ya kamata mu duka a ƙasar duniya babu inda aka yi kamar irin tsari wannan namu na nan musu sai suka ce shi conservator ya ce to menene ya kamata mu anan dan mu rike wannan tarihi na gargajiya na nan Niger sai aka ce to yadda za a yi yanzu a ga ma ayye kuwa a ga ma duka mata da maza na kabilu ko ne kabila su zo za a yi za a kafa gidan tarihi me gidan tarihi me yasa za a kafa shi saboda mutane su san tarihin su lokacin da mutane sun fara mance tarihin saboda nasaru sun zo sun yi colonialism sun ana cikin mulkin malaka kenan waɗanda suka tashi a lokacin da sarin nan abun wannan da suka gani kaman shine tarihin su kenan shi kuma sun bar tarihin su baya yanzu sai aka ce to waɗannan a ga ma mutane duka wannan kayanmu na gargajiya kowa ya kawo tashi gudunmuwa a nan zai za mu yi ɗakuna wannan na gargajiya kowane ɗaki a sa kayan gargajiya duka mata duka kowane wannan ya kawo tsintsiya wannan ya kawo lefe wannan ya kawo turmi wannan ya kawo duka kowane kamar tubawa suka kawo irin kayansu na gargajiya na can aini da irin yadda suke rayuwa sai aka yi ɗaki nasu a cikin ɗaki wannan sai aka sa komi da komi aka sarƙawa wani ragaya wani wani komi da komi in ka shigo ɗakin kayan tubawa ne sai aka yi kiran bugaje buzaye suka kawo ɗakin su suka kawo su ma suka yi tent tuareg da suka yi wannan su ma duka a ciki domin butan shayi domin wannan duka abunsu kamar yadda suke rayuwarsu wannan ta gargajiya duka ga kayansu hausawa sai aka zo su ma aka yi musu ɗaki har da zaure da wurin dakali inda duka ake zama yadda kika gani a fami wanda yake hausawa da wani ɗakunan wannan walgida ɗakunan yara da wani wannan duka da wurin inda ake ɓoye mutane akwai wani ɗan wannan lokacin da ake ɓoye yara lokacin nasaru lokacin nan suna sa yara lakwal sai a in suka zo sai a ce ma yara su haye sama in suka haye sama sai a riye in aka riye in nasaru sun zo sai a ce ai babu yaro ana shikenan sai su ci gaba yara kuma don su je su yi noma ne duka wannan duka akwai su ana sai aka yi kiran hallo mutane zabarmawa da mutanen songai su ma aka yi ɗakinsu daban duk in ka shigo ɗakin wannan da wani kahensu da wani sai ka ce ɗakin zabarma ne nan ɗakin songayawa duka komi da komi aka yi irin wannan na gargajiya mutane radda aka yi abin wannan sai shi wannan ƙin nan magabatan suka gani a rannan wurin ya cika musée ta cika mutane sun zo sun yaba wannan abubuwa waɗanda suke yan ƙabilun ma ba su san wa'ansu abubuwan ba saboda su an haihe su ne lokacin wannan colonization kuma ba su san wannan irin abinsu na tarihi ba ta tincan filasa kowa ya yaba wannan yanzu da suka yaba wannan sai aka ce to ma'aikata kuma a kawo kowanne daga ƙabilu kowanne sai a diba kamar yanzu mutanen da magaram da aka diba sai aka ga menene waɗanda suka ƙware a cikin shi kuma menene waɗanda suke yi ya zame musu na gargajiya sai aka ga aikin fata shine ya zame musu wannan na gargajiya saboda suna yin wani wani ƙin sirdi arnashuman da shugo da na rakumi suna yin takalma suna yin puf
suna yin tafi irin wannan na zamawa duka shi kuma wannan duka tafi wannan duka da suka wannan sun samu tarihi shi ne daga wajen Larabawa sun suna tare da Larabawa duka duniya to sai aka doko baban mu Allah ya ce mishi Alhaji Dodo Garba shine aka doko sai aka kawo shi shi ma bai san zama a nan kin amma ana dan mishi wannan kin ana dan mishi alheri ana dan mishi har ya saba da wannan kin dukan mu zuriya shi ce muka yi me aikin laka shi kuma garin shi ainihin shi kuma daga wajen murya ta farkon wannan wanda ta fara daga wajen murya aka doko ta ita ma jaji zandar amma shi wannan mai aikin lakai shi na maradi ne shi koya mishi ne tai daga baya yazo ya zo ne sai ta koya mishi yadda ake wannan su kuma aikin laka lokacin nan da kahin nasaru ma zo da duka da suka zo duk sun iske mu da wannan aikokin namu na gargajiya da ake masu aikin laka aikin su lokacin nan wani tukwane duka duk wanda zai dora tukunya lokacin nan tukunyar wannan tukunyar laka ce kuma lokacin nan suna yin architecture irin wannan na gini in an yi da gini sai a yi kiran su sai su zo su yi ado a bisa gini to duka wannan aikin su ne shi ne wannan ma'aikatan laka wannan yanzu sai muka zo a lokacin nan sai akwai masassaka wannan haka to mu a cikin tarihin mu a cikin tarihin mu na gargajiya ba mu da irin wannan statue ba mu da gumakai saboda tun lokacin da jimawa kasan mu kasar musulmi ce amma an yi shi tun can da lokacin jahiliya to lokacin jahiliya mutane suna aiki da gunki menene gunki amma gunkin na laka ne ake yi na laka ne ake yi ko su yi wani raƙumi haka wannan na laka ko su yi wani irin wannan suka ga wani naman daji in an yi shi da laka sai su zo su sa shi kamar bisa ado kuma suna bauta mishi in kamar mutum ya mutu wannan kin nan da ake sai a yi wani wannan katon randan nan mai dan kai sai a zo a sa a wurin daidai wurin kanshi to wannan duk lokacin jahiliya ne amma yanzu da musulunci ya sauko masassakanmu yanzu sai suke aiki bisa su yi tabarya su yi turmi su yi irin wannan kujera duka irin wannan aikin ne suke yi to amma sai aka ga sassaka gunkin tana da amfani bisa tarihi ba ma ba nan ba yanzu sai ya ɗauko ni gine wanda yake mutumin gine ya iya sassaka sai ya ɗauko shi sai ya ce mishi to muna so mu kaga a nan ba mu da irin wannan aiki amma za mu sa ka tare da waɗannan namu Nigeria amma don ka koya ma yaranmu irin wannan aiki sai ce to babu laifi ya ce amma kahin ware koya ma wasu zan koya ma iyana ke nan a nan wannan ka ce babu laifi ai su ma biyan naka duka ana so su yanzu sai ya zo sai aka ce to amma abin da zai fara da shi ya yi duka sai aka ba shi hotuna ya yi irin duka kai irin wannan na mutanenmu na tarihi na duka ƙabilu duka aka gaya mai duka ƙabilu aka ba shi hoton bagurma da bagurmi ya yi aka ba shi hoton bazabar mai da bazabar ma aka ba shi hoton bahaushe da bahausa aka ba shi hoton buzu da buzuwa aka ba shi hoton batibe da batuba aka ba shi hoton barebari da babarbara duka sai da ya yi su duka aka jera su yanzu haka suna nan na warkon wanda ya yi suna nan a nan artisanal wurin tarihi to aikin saka a nan Niger ya fara ne daga lokacin da mutane suna
noman kada to yanzu sai aka gane ma aikin kada yanzu kada sai ake gyara ta ake ana noman ta sai ake gyara ta ai a rika yin saka ana yin riguna ana tufofi na sawa bayan tufofi da ake na sawa kuma sai aka rika yin saka na adon daki amarya yanzu in za a mamace aure sai a zo ayi saka ayi ado mai kyau da tabarma ake sawa ko kwanoni haka faranti a sa a dakunan amarya amma yanzu sai aka gane kuma ana iyawa ayi saka ayi wani tera tera ayi wani sakala duka a sa ayi ado da shi to abun har yazo zawwa yanzu abun ko da yake yanzu aikin saka sai ƙara ja baya yake saboda wannan company da yawa da ake dubiya wannan machine wani sun textile wani kan saka haka da ake yi na machine to shi yasa yanzu mu nan a Nigeria yanzu aikin saka ya fara ragewa kadan yanzu da mu anan mu zai muna da musaka da yawa to sai ga yara waɗanda uwansu suke basu son yin abin sa basu son yin saka abin san me yasa ba saboda abu dan watar mun yi tambaya sai suka ce saboda abun yana dokan lokaci kafin ayi sakala guda to shi yasa suke wani amma yanzu in kika diba kaman Burkina wani riguna wani wannan duk da saka su suke da aikin su na saka suke sai su yi su sa to da mu ma haka ne amma yanzu abun sai rika ja bayan sai ake yin overture wani bin ayi saka da shi wani bin ayi akwai abu da yawa da ake da shi na saka amma yanzu wannan saka kuma yanzu sai kuma yanzu specialist din shi tun can da aka sani mutanen mutanen yamma yamma kamar mutanen Songhai mutanen Songhai zabarmawa duka su ne suka shahara a bisa wannan sakala sakala akwai kunta munyure tira tira duk su ne suke yin shi to makira na zurfa shi dai tun ainihin shi tarihin shi tun ainihin mutane lokacin nan suna da kayan noma da anan Niger duka wani abun noma da wani wukake in mata suna aiki duk makera suke kuma da lokacin yaƙi makera duk su suke yin wannan mashi suke yin irin wannan bindiga na gargajiya suke yin wani lauje ko wannan abun cire ciyawa ko wani abun noma duka makera suke yanzu lokacin da aka ce muze ana so a kawo ma'aikatan hannu sai aka diba a ciki akwai wani shahararre ana ce mishi Alhaji Agag akwai hallo wa an sunan shi dai shi ne wanda aka yi sani a nan muze sai aka yi iya can iya aikin shi a can Agadez akwai waɗanda suka yi shi aiki iya aikin sai aka ce to su ba mu mutum guda wanda yake ya iya aiki to sauran latijan sai suka kitowa sai aka ce sai suka ce gayi mun ba da wani sai Alhaji Agag muharin zawar shi anan aka biya mishi kudin wani shi Alhaji Agag kawo shi aka yi daga can yanzu ake biyan shi sauran duka waɗanda aka kawo biyan su ake lokacin nan suna aiki anan me yasa ake musu haka nan dan lokacin nan sun saba da can wajejen su amma yanzu nan an kawo su an hudo su daga cikin iyalin su an hudo wani na zandar an hudo na tesawa an hudo na maradi an hudo na Agadez wani na difa wani na wannan gasunan dai duk yanzu da aka hudo su aka kawo su to menene ya kamata a musu sai a rika jiya musu dadi a ba su masarki mai kyau a ba su a rika ba su yan kudi waɗanda za su sai kayan aiki in sun yi aikin su kuma a saya to haka aka yi rika musu har suka gane zaman nasu anan yafi alheri suka zamna duka zuriya su ce nan muke ciki